Barka da zuwa HUJJA News TV, ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Kanin labaranmu na yanzu inda za ku ji kotu ta kori ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen jam'iyyun APM. Alƙalai na ci gaba da karanto hukunce-hukunce akan zaman zaben Tinubu. To jama'a, kanin labaran namu kenan ka saurara. Jama'a sai ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun cikakken rahoton namu. Jama'a muna roƙonku da ku danna mana alamar like domin jin daɗin shirye-shiryen namu. Kotun sauraron ƙararrakin zaben shugaban ƙasa ta yi watsi da ƙarar da ke neman a soke cancantar Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Mai shari'a Haruna Tsammani ne ya tabbatar da haka a lokacin da yake karanto hukunci akan ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyar APM ta shigar a kotun tana ƙalubalantar zaben Bola Ahmed Tinubu na APC. Dai ta kori kalubalantar cewa an ba da sunan Kashim Shettima don zama ɗan takarar har sau biyu. Jam'iyyar APM ta kalubalanci matakin ba da sunan Kashim Shettima ne a matsayin ɗan takarar sanata a jihar Borno, kafin a sake bayar da sunansa a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Tun farko kotun ta kori korafin APM da ke neman soke cancantar tsayawa takara ga Bola Tinubu da Kashim Shettima. Yana ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen guda uku da kotun take yankewa a ranar Laraba a yau kenan. 'Yan Najeriya dai na jiran hukuncin na kotu. Bayan kwashe kusan wata hudu suna zaman saurare, alƙalan kotun ƙararrakin zaben shugaban ƙasa a Najeriya sun shirya sanar da hukuncin da suka yanke. Kotun wadda ta yi zamanta a Abuja za ta sanar da hukuncin guda uku kan kararrakin da wasu 'yan takara a zaben 25 ga watan Fabrairu na 2023 suka shigar a gabanta. Atiku Abubakar, jagoran adawa a Najeriya, da Minista Obi, ɗan takarar da ya zo na uku, da kuma jam'iyyar APM, duka suna ja da sakamakon da ya baiwa Bola Tinubu nasara a zaben. Hukunce-hukuncen da kotun ta ce za ta bayyana kai tsaye ta kafar talabijin don inganta yin komai cikin gaskiya ba tare da rufe ba na da matukar muhimmanci ga kuma komar siyasar Najeriya. Sai dai kotun ta ki amincewa kan a ringa nuna zaman kotun a talabijin. Yanzu dai zaben na ɗaya daga cikin mafiya zafi da Najeriya ta gani, kuma da aka fi fafatawa tsakanin manyan 'yan takarar guda uku, bai daina tayar da ƙura ba da janyo muhawara musamman tsakanin magoya baya a shafukan sada zumunta. Hukuncin kotun na zuwa ne daidai lokacin da Bola Tinubu yake cika kwana 100 da hawa mulki. Hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC ta ce ya yi ci zaɓen watan Fabrairu da yawan ƙuri'u miliyan 8,794,726. Sai dai manyan abokan takararsa sun ce ba su yarda ba, kowannensu na cewa shi ne ya yi nasara, don haka shi ya fi cancanta da halarcin zama shugaban ƙasar Najeriya. Magoya bayan 'yan takarar musamman a shafin sada zumunta na X, tsohon dandalin Twitter, suna bayyana kyakkyawan fata. Wuƙa da nama duka yanzu sun koma hannun alƙalan da za su raba gardama. Tun ranar 1 ga watan Agusta ne dai kotun mai alƙali 5 a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani da yanke hukunci guda biyu, amma ta jingine su. Sanarwar da babban magatakardan kotun Umar Bangari ya fitar ranar Talata ta ce sai wanda aka tantance ne kawai za a baiwa damar kusantar garin kotun.